إضافة لهذا التلفون صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. النبي محمد صلى الله عليه وسلم بجرماني وندا بيرين جرمان بجرمان بكاي جرمان النبي محمد با ونبال بلا تيوى قلوك تقصيرا إذا ما مدحته فقصري قليل في جلالة أحمد yace wani aka zurfafa a yaban manzon Allah kana ga kai kokari yace wallahi kana takaitawa ne akan martabar annabi Muhammad huduba a cikin annabawa wasu ce annabawa 4000 ne wasu ce 8000 ne a cikin su annabawa Allah ya zabi 310 uku su ne mursalai a cikin mursalai din nan sai Allah ya zaɓi guda biyar babu kamansu kamar annabi Nuhu Ibrahim Musa Isa annabi Muhammad وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى وأخذنا منهم ميثاقا غليظا a cikin su sai aka yi ƙuri'a sai Allah ya zabi a cikin su gabaki daya babu kaman annabi Ibrahim da annabi Musa da annabi Isa da annabi Muhammad a cikin su kuma Allah ya zaba yace babu kaman annabi Ibrahim da annabi Muhammad sai wasu ka ce bayan sai annabi Isa to abin da za mu duba a nan wajen sai annabi Musa wani suka ce annabi Isa kamar a samu shugaban ƙasa ne a samu wato na'ibi na shugaban ƙasa a samu kuma mataimaki na uku to haka annabi Muhammadu shine shugaba sannan annabi Ibrahim sannan annabi Musa wata rana annabi Muhammadu yana zaune a cikin ɗaki sai ya fito sahabbai kuma suna tsoro suna zaune sai suna fira kamar kai ne albajirai suna fira sai wasu cikin sahabbai suka ce kai anya a cikin annabawa nan kuwa ko wanda ya kai annabi annabi Adam girma sai wani ya ce me yasa bai ce Allah ne ya kira sa mayaunin sa in ne jari da ɗaure khalifa a sha annabi na jin su zuwa da ka aibuwa babu wanda ya kai annabi Ibrahim da girma sai ɗaya ce saboda me zai ce saboda Allah ya kira sa khalilun lahi sai wani ce kai aibuwa babu abin wanda ya kai annabi Musa girma saboda annabi Musa ya yi magana da Allah wani ya ce kai ba wanda ya ba annabi Isa girma saboda annabi Isa shine ruhun lahi suna ta yi sai manzon Allah ya leko da manzon Allah ya leko ibarka ta ba wato annabi Isa sai manzon Allah ya leko yayin da ya annabi Yusuf kai idan annabi Adam ya zama to khalifatul lahi annabi Ibrahim ya zama khalilul lahi annabi Musa ya zama khalilul lahi annabi Isa ya zama ruhul lahi to ni Muhammadu ni habibul lahi ne yace habibul lahi ya fi ruhu ya fi kaza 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 shi sa shehu Ibrahim yake cewa wa huwa habibul lahi wal mulku mulkuhu هراء أمينا للإله والزراء نافع إن كان محمد شيني أمين تشم الله وأنا وجه أقوى بدا شيني أنه موسى عليه السلام أنه موسى ألا يأينا بغنى لشي تلك الرسل فضلنا بعض ما لا بعض منهم من كلم الله ورفع بعض من درجة وأتينا عيسى بن مريم بينات وأينا بروح القدس تدوب ألا نبغانا موسى حسين موسى يا ألفاري yace ya ubangiji zai maka tambaya guda uku ko guda uku Allah yace annabi Musa bai faru ce yace Allah na san ba wanda kake so a cikin annabawa Allah ya annabi Musa ka faɗa haka yace ko kai kuwa
cikin annabawa kake magana da shi sai Allah yake ba wanda yake magana da shi kaman ka sai Allah ya ce Musa Allah ya ce ya kai Musa bari baka misali ina magana da kai amma ba direct ba kamar yi magana da kai ina sa hijabai ɗaya 313 kamar yi magana da kai misali yanzu wannan ba wuta bane amma sai aka samu transformer yanzu na dauki wannan wayar sai na je tura cikin transformer ba wayar bane da kai zan fita ga baki daya amma sai da aka sa wayar soyoyi aka sa wani pole a bayan an sa aka zo aka kawo aka sa socket baka soka muna magana to sai Allah yake tsakanin sa dan Musa yana sa gate irin ijabai haka karfi ku da 14 annabi Musa sai ya mamaki sai Allah yake wannan magana da yake yana nan a cikin tafsirin ruhul bayani na Isma'il al-Haqiqi idan ka duba wannan tafsirin Qaha za ka ya kawo wannan kissa Ubangiji yace ya kai Musa akwai waɗansu bayi na za su zo ƙarshen zamani suna da wata guda ɗaya shine Ramadana wannan watan a cikin wata 12 suna da wata ɗaya wannan watan wannan bayin nawa idan suka ɗauki azumi suka yi sahur da asuba idan za su yi buɗe baki ni Ubangiji ina cire musu wannan gate 313 ga baki nake cire mu yi magana da su su ne al'ummar annabi Muhammad daga nan annabi Musa ya fahimci cewa ashe gaba da gabanta aljanni ya ta kauta annabi Musa sai ya ce ya Ubangiji to duk da haka ina tambaya guda uku Allah ya ce wanne tambaya za ka yi mu yace na farko akwai lokacin da wata rana annabi Musa ya ce ya Ubangiji ya ce na amu Allah ya ce ya ya ce da amu ya ce ina so yi ma tambaya Allah ya ce kai mun tambaya ya ce wannan tambaya ne sai ya Ubangiji shin kana magana na ji maganar ka amma ta so ta bai kana bacci ya Ubangiji saboda Allah yana magana ba irin maganar ka ba ina bacci ba irin baccin ka ba ina gashi nan sai Allah ya ce ya Musa bari in nuna maka annabi Musa yana tsaye sai mala'ika Jibrilu ya kama mai fai guda biyu ɗan ye wasu da fanka za ne wasu kace da zaguwa ko na fakara ga sunan guda biyu sai kama yake Allah ya ce ka rike mun wannan fan sai aiko katamba annabi Musa yana tsaye sai ga ya dauka wani buhun shinkafa ne ko kaza sai ga mai ne guda biyu kanana sai annabi Musa ya karbe su ya rike sai Allah ya turo mala'ika da yake hana bacci ya busa wa annabi Musa rashin bacci na kwana uku ya aiko mala'ika wanda yake hana gajiya ya busa mai rashin gajiya na kwana uku aka turo mala'ika wanda yake hana yunwa ya busa wa annabi Musa rashin yunwa na kwana uku annabi Musa na tsaye da wannan mafayin guda biyu yana da yaushe Allah zai ce mala'ika zai karba sai da annabi Musa ya yi kwana uku a tsaye ba gajiya ba gangadi ba komai yana rike da wannan kwan sai annabi ya kwana uku sai Allah ya turo mala'ikan da yake sa bacci ya ce annabi Musa ka je ka mala'ika je ka busa wa annabi Musa bashin baccin nan na kwana uku da bai yi ba ya kai mala'ika bai sa gajiya ka busa mai baccin gajiya na kwana uku din nan ya kai bai sa yunwa ka busa mai baccin yunwa da bai ci abinci na kwana uku ba annabi Musa yana tsaye haka sai annabi Musa ya soma gangadi yana gangadi sa'an nan sai ya jingina a cikin bishiya mai san lokacin da ya haka bai zame sai ya kwanta ya yi bacci wannan kwaikwayon guda biyu suka faɗi hannunsa ya yi birgima a kansu ya yi bacci mai tashi ba sai washe gari da ya tashi sai Allah ya ba mala'ika annabi Musa ya tashi yana haka kawai sai ya ga mala'ika Jibrilu yana zuwa annabi Musa ya tashi mala'ika Jibrilu ya ce ya annabi Musa ina alƙawarin nan na Allah wannan kwaikwayon guda biyu da yake ka bashi ka aje mai
and then Musa yake yake bai taba kwaye guda bi ba da ya duba sai ga kafai nan sun fashe da sai bawan su da baki da sai ruwa sai ce ka ce ubangiji ko da ba kwaye sun fashe fanti ya dauke sai annabi Musa yake malaika yake to Allah ya baka amsar tambaya ka cewa shi ubangiji la yafuzuhu sinatun wala nawm ka duba cikin tafsirin al-kitab na zamhari cikin sharhin ayatul kursiya da ya kawo da kisa yace Allah ya ce gaya maka cewa da Allah zai yi gangadi ma da ya hada bakeftin sa na kasa da na sauran su hadu da sama da kasa sun hadu kamar da fadika an san da fadika ko jalab rice a da shinkafa da batter da mene duka hada waje daya da nama a dafa ko da Allah zai gangadi da sama da kasa gabaki daya sun hadu annabi Musa ya kambara sai yake cewa Allah sai Allah ya to kai Musa ina son aike ka saboda ina so nuna baka cikin halittu akwai mai girma da yafi kowanne annabi Musa ya ce wani an kira ka mai ubangi sai ya ce Allah ya ce ya Musa ka je gari kaza unguwa kaza za ka samu wani bola idan ka je kan wannan bola za ka ga wani bawa da ya mutu kwana biyu kenan har ya kumbura kai mai wanka ka gyara shi kai mai sallah ka binda shi annabi Musa ya kama sauri yana sauri yana sauri har sai da ya zo bolar sai ga mutum gashi ya mutu har yare mai wari sai annabi Musa ya share mai jiki sai mai wanka bayan mai wanka ya shirya shi sai mai sallah kenan sai ga wasu mutane kaman guda hudu a gabansa wannan hadisi da nan a cikin wato littafin da ake kiransa makarimul akhlaq na irsi wannan mutane hudu suka zo sai da yace ya Musa wannan mutum babana ne wanda yace ya Musa wannan mutumin yayana ne wanda tace ya Musa wannan mutumin bijina ne da Musa yace lafiya ko ka jefa da shi a bola a bayan ya mutu suka ce eh mu muna kan addinin ka addinin ka kuma yana ne sallah arfi bai kaza baban da ka fi sallah bai azumi sai shan giya sai sabon Allah bai sallah shi yasa da ya mutu muka ga ya zama mushe muka jefa shi a cikin ya sunan sa bola to ya kuma kai kana annabin Allah zaka zo ka ce zaka zo kai mai wanka ka binda shi annabi Musa da kansa yace ya Allah me yasa kai mun haka mutun da irin wannan sabon ka ce mai wanka yi mai sallah sai malaika ya ce ya Musa yace ya Musa Allah ya ce ka wannan mutum baya sallah baya azima komai amma duk dare idan zai kwanta yana dauko attaura yana nazari idan ya ga wajen ya kai wajen da Allah ya faɗi annabi Muhammad kusan Allah ya faɗi allazi da tabiuna rasul nabi ummi ya jinu maktuba fi tawrat wal injil ya amuru bil ma'ruf wa yanha anil munkar wa yana bidin bayan wa yuharimu alayhi al habahi saboda haka za ka sunan manzon Allah da ya ga sunan manzon Allah ya ga tari sai ya ji a cikin alheri da zafi al-amanu wannan annabi inda zan ciki zamanin sa da na so shi da na bi shi to wannan jin dadin kawai da yake ji malaika ji mace wannan jin dadin kawai da yake ji akan sunan manzon Allah to shi yasa nake kai mai wanka ka binna shi dan aljanna to daga nan lokacin kamar shi Ibrahim yake fada sai annabi Musa yake ni ma ina ma zama daga cikin al'umman annabi Muhammad tamanda kalimul la ilaha kana wahid min ummatihi yace ina ma zan zama daga cikin al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi Ibrahim yake wannan magana zaka makalo shi annabi Musa shi ya fada to kun ga girman annabi Musa amma ka duba matsayinsa da annabi Muhammad magana ya na karshe mu jawo hankali yayin da Allah ya yi magana a kan matan annabi mata kaza mata kaza mata kaza girman matan manzon Allah da Allah yake cewa
لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرهكن سرارا جميلا. وإن كنتن تردن الحياة تردن الله ورسوله والدار الآخرة إن الله أحد بمسرة يكون هذا عظيما. هل لا يا نساء النبي لستنك أحد من النساء ألا تم كان أكم ما تم أنت الله ألا يجي وقال في بيوتكن ألا نشك مكان أكم ما تم أنت الله سيكم ألا يجي إنما يريد الله أن يصيب أنكم لسعى للبيت يقول ألا يقوى مكان أكم جديد من أنت الله سيماتا ماتا نسعى فيسي أبيدا بيسي يا الله في تمكنا أكن أنت يبتكر من ماذا الله يبتكر من ماذا ماذا الله يبتكر من جن ماذا الله في أسماء أوعى عائشة سيدنا أبو مسعود ماذا الله يا رسول الله الله بيا مكان أكن ماذا الله يبتكر من ماذا كم مشورة ماذا ليس أكن مكان أكن مبا مكو ماذا كم مكو ماذا ما هكا ألو كتير سي حديث سي فقدوالا كان يقولي يزوم شيني دي آية الله يسوكت يا واتو أبو بوا قدابوما يا ما تاسكي مشاركة دمزا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات ومتصدقين ومتصدقات وحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات والنصب في غوما اتكيتين دلت ان المسلمين والمسلمات معنا والديميك يتي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله وابين بجي اقوم بجي والمؤمنين والمؤمنات atakaice wanda yake musulunci ba munafici shine mu'mini namiji ko mace ba munafici da fara shine mu'mina mu'mina wasadiqina wasadiqat akwai wanda suka gaskata Allah suka gaskata annabi Muhammadu to idan aka samu namiji akwai mata sai Allah yake wasadiqina wasadiqat akwai masu juriya a bisa sallah azumi zakato musalla da azumi da zakato abun musulunci juriya ne zakai to akwai masu juriya a bisa bin Allah akwai kuma masu juriya a bisa rabin rashin saban Allah sai Allah yake sewa fashiina wal fashiat ana samu masu koran Allah maza da mata kamo wanda da yawa sai Allah ya ce kuma wasaddiki da wasaddiqati da masu sadaka ko da su ɗaya ne a wata a wata maza da mata sai Allah ya ɗauke sarki ya ce wa hafizina furujahum wal hafizat kuma a samu ana samu maza masu kiyaye farjinansu da mata wa zakiri Allah kasiran wa zakira haka kuma akwai masu ambatan Allah da yawa maza akwai mata to anan wajen sai ba zai ce wannan sufofin guda uku gabaki da mata da maza sun ishtiraki akai sai ne sufofi guda uku da mata ba su tsawo ba ko ƴaƴan maza Allah mata ba za su tsawo ba na farko Allah ya taba aiko mace annabiya ba mace annabiya don girman ta haka kuma ba mace wanda Allah ya bota da risala kamar da Allah ya bota annabi Dawuda annabi Nuhu annabi wa ba a taɓa yin annabiya mai risala ba ta babu sai shoti da ne ta to sifa na uku shine kudubaniyat uzma za a samu ta zama kuduba amma babu mace kudubaniyat uzma idan aka ce kudubaniya ko rabi'at adawiya da musawar su kuku baki amma ku da uzuma shine mutane a ce nan wajen ana siyar da dukkan muna siyar da gishiri ne gishiri amma sai a ce an ware mutum guda daya ya zama shine shugaban mu kare ga shi gishiri ke sai amma za mu je baki saboda shine shugaban mu to a cikin kudubani an samu kudubani a kudubai to ana samun kudubani ta uzuma to wannan guda uku shine sifofi da mata ba sa fitira ki akai to magana zai na karshe shine
da Allah ya ce wa zakira Allah kasiran wa zakirat, ma'ana idan ka duba sallah yana da lokaci, sallah sai kai alwala, akwai azhar, akwai la'asr, akwai magriba, akwai isha'i, ba dama kai sallan asubar sha'i, ba dama kai shi karfe uku na dare saboda kada sau sai kan lokaci aka da aka kowace azumi yana da lokaci da zakai azumi gaba ɗaya tun daga watan Shawwal har kan shebe azuma kai rabala da baka da azumi wanda lokaci ne makhsus aka zakka aka ce zakka shi ma ya lokaci sai ka samu kudi ya shekara ya zaka yau gaba da zakka amma shi zikirin Allah ba shi da lokaci da safe da daddare kana kwance da alwala ba ka da alwala kaza kai zikiri Allah zai tafi da rai sai ba ga suka ce to ta hanyar zikirin nan ta kan da ake saka mun kirkire ba ta sadu a ka abu Allah Muhammad Rasulullah wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tafi wani unguwa kwana uku ba a gan shi ba ya ba ga manzon Allah kwana uku ba Abu Hurairah cikin yawace yawace ya shiga wani kango sai ya ga manzon Allah sai manzon Allah ya kira sa da manzon Allah ya kira sa sai ya ce Abu Hurairah Abu Hurairah ya fashe da ku kan kira sun ga idan ka shiga manzon Allah ya yi shiru ka tafi ga takalma na shine shaida cewa ka gani ka tafi kai yawo duk da gani ya hanya in ce ya ce la ilaha illallah muhammad rasulullahi ka ce bai kan aljanna ne Abu da ne ka takalman annabi na takama ya shiga cikin gari farko zai gama da ya gama da shi sai gaba sai na Umar alaihi salam Abu da ya sai na Umar na gaba da manzon Allah amma manzon Allah ya ce duk wanda da gan shi in ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna sai da Umar ce me ya shaida ka sai ce ga takarin manzon Allah da yasa na gani yace ba kace annabi ya ce duk wanda yace la ilaha illallah muhammadur rasulullah zai shiga aljanna sai sai da Umar ya doke shi wanda aka ce mare shi sai ne zauna kasa sai ce hawo ta kalmar in ka gaya wani wannan kalmar ta tame ka sai na ba sai sai na kashe ka gona da kanka Abu Hurairah yana tawa baki ya zaya annabi ya murje shi da kalma wani kuma ya hana shi Abu ya dabe shi sai da manzon Allah ya dawo da sai dawo murje ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah yace na'am yace gaskiya na ga wasu ina umura ba gashi na fada amma ga abin da yake sai manzon Allah yace kai kira sai na umar sai na umar yazo ya manzon Allah yace ya rasulullah manzon Allah yace sai na umar ya ce duk wanda yake la ilaha illallah zai shiga aljanna kuma kai ka doki wani kahana sai ya ce ya rasulullah abin da ya sa ne aka idan aka faɗa haka to mutane su dogara ga haka su daina sallah su daina azumi su daina kuma shi sa ne haka sai manzo Allah ce ai gaskiya shi da shi Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa ai idan kun duba abin da ya sa hanya za a shiga aljanna san Allah bai yi wa sai da la ilaha illallah muhammadur rasulullah Shai Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa idan kai abi ne haka a kullun ya kamata ka ringa la ilaha illallah 313 e kai idan kai muridi ne ya kamata ka ringa la ilaha illallah muhammadur rasulullah sunan Allah 1012 yace amma kai arifi da kasan Allah ya kasance kai arifi da kasan Allah ya kasance ba zikiriya tare kai sai dai ko lokaci kana tunawa da Allah baka wani koda sakan na ya da ba Allah a cikin zuciyarka to jama'a ta kace inda akwai malamai bai kamata kawai ta ba kuma abin da yake nema Allah ya maimaita mana kuma wannan malami bai girma shi ma Abdul Rudud Allah ya biya bukatunsa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya taimake shi da shi da iyalansa mana amarya da uwar gida ne duka biyun na haka amarya da uwar gida Allah ya kara wasu tarihi kuma Allah ya hada mu da Annabi Muhammad baki irin mu da kuka zo da ko ina Allah ya sa mu koma lafiya shi ma kuma Allah ya kara